Atussabira. Akwai maganin Nasir, ta sha da ta warke. Muna da maganin mura, muna da maganin sanyi yamma. A sha magani. Muna da maganin sanyi. Dole da ka sha maganin mu dole sai ka warke. Muna da maganin mura, muna da maganin sanyi yamma. A sha magani. Dole ba sai ka warke. A sai magani. Muna ba da maganin sanyi na shawara. Hamza? Anne? Yanzu kai ne kake kallon magani? Ƙwararri ne. Kamar ba mu soyayya da ni. Kalle fikin kai hukun yake mulki. Shi kyau ma ba magana ke. Da ma gidan shi. Har yanzu dai baka daina irin waɗannan abubuwan naka ba. Yanzu dai Hanna me zan baki? Dan ina gudun mijinki ya isko ni cikin gida. Miji kuma? Ne. Ai ni mijina baya dawowa sai yamma. Wai ma ki tambaye ka ne zai hana ka da zuwa da rana kana taya ni tura. Hannatu, anya kina da hankali? Kika cewa in dinga isko ki ko da yaushe da rana? Bayan kin san ke mata aure ce. Kwarai kuwa Hamza. Wai ko dai ka canza ni Hamza? Lokacin da muna soyayya da kai ba haka kake ba. A'a. Babu dai wata matsala ko? Babu wata matsala. Sai dai ka zo da wuri kada ka yadda ka toshe. To shi ke nan da ruwa cikin lokaci. Atussabira. Atussabira. Tausayi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam. Ya kwana ya gida. Ya za ki tafi?
Ai malam maimakon ka wuce ke tun da gidan ba bakonka ne ba sai ka yi tsaye nan ne. Malam nan ne yayi. To ya daidai ya aka ji da ɗawainiya da ɗalibai. To ma da ta. Wai malam tun lokacin da mai ɗakin Allah mata rasuwa. Shi kenan ka tare ka can gidan gado kai zannan ka. Alhaji ka san yanayi. Akwai bane yanayi. Dama akwai wata ɗan magana da ta kawo wajen ka. To shi kenan ina sauraron ka malam. Wato Alhaji ina canza na kacan abubuwan da ka ɗan zuwa cikin garin nan. A matsayina na ɗan uwanka kuma ƙananka na jini shi yasa nake barin kaso da sani. Wato Alhaji ka ji tsoron Allah ka tuna za ka koma hannun shi ka daina waɗannan abubuwa. To dakata malam ko kuma in ce Idris. Dama Hausawa sun ce sai da naka aka kulla ma makirci. To daga kai har wanda ha kawo ma gulman wallahi ba ku isa ba. Dama da zaran an haka kana da ɗan abin hannunka kowane munafuki so ya kai mai da kai baya. Subhanallah. Alhaji wace irin magana ce kai haka? Wannan magana ba ta dace da kai ba. Gar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa faliyakul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko ka shau. To dakata Idris. Dama ne ka ce ka taho kaiman wa'azi kurum. To na ji na kuma gode. Amma daga yau in ka san irin waɗanda shashashun maganganun za ka zanci zoman da su. To kada ka sake tako man kowa gida. Ni ina sabke nauyina na matsayina ɗan uwanka. Kuma wallahi duk abin da za ka yi man ba zan fasa faɗa ma gaskiya ba. To dakata Idris. Na jiya. Yanzu ka fara biya mutanen gari da kai aka yi man wulaƙanci. To wallahi ban tsula tsiya ba. Wallahi yanzu zan fara tsula tsiya. Allah shirya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sadi barka da aiki. Yau baba, an wuce ke. Allah ya yarda. Amma baba, yau ka makara. Sabanin a duk lokacin da na zo, zan isko ka. Gaskiya ne. Akwai abin da na tsaya yi. Shi ne dalilin da ban samu damar cikewa ba. Babu damu. Sadi ina kwaskaren da na yi jiya. Dama ina so in ma bayani. Mudi ya zo da yara ne ya kwashe shi. Ya ce idan ka hito in gaya maka. To babu damuwa. Sadi idan ba za ka damu ba, na so in baka shawara. Babu damuwa, ina sauraron ka baba. Wato a matsayinka matashi. Sana'a kwaskare ba ta dace da kai ba. Ya kamata a ce ka je ka nemi wata sana'a ta tafi wannan. Haka ne baba. Amma a tunanina ban ga aibun yin sana'ar da za ta kare mutuncin ɗan adam ba idan har mai kyau ce. Gaskiya ne. Sai dai kalilan ne ke iya ganewa. Wasu sun ɗauki masu sana'a kwaskare marasa galihu kuma kaskantacci. Subhanallah. Ba haka bane baba. A rayuwar duniya babu kaskantacci sai wanda ya bin hanyar mahaliccinsa sannan kuma ya jayi daga dokokinsa. Gaskiya ne, Sadiq. Kai yaro ne
kuma mai irin tunani na manya. Allah kai mana jagoranci baki ɗayan mu. Amin baba, ya kuma ƙarasa mu gane. Amin. Sannu baba. Yawa sannu. Sannu baba. Yawa sannu. Yawa. Jira in dawo baba. To hanzarta ka daga gani, hanzarta. Wato Adam, ina jin ka. Rayuwar 'yan matan ƙauyen nan namu da akwai alamun gyara. Saboda abun da suka yi san bai dace ba. Kabir kenan. A yanzu ka san abin da yake ban mamaki kuma yake matukar ɗaure man kai. A'a, sai ka faɗa. Za ka iya tuna shekara 5 da suka wuce. Akwai wata yarinya mai duhu wadda jama'a suke yawan maganarta akan tarbiyyarta da kuma mutuncinta. Tabbas na santa. Har yanzu ma tana nan. To Kadiba da rayuwa ta canza mata. Ita ce biyar maza, wanda a da san ba haka take ba. Gaskiya abokina, ni ma kaina abun na ban mamaki. Ka duba yarinyar nan can a baya, kowa na neman aurenta, sai dai in bai samu ba. Ni ma na so in zo maka da maganarta, sai dai hankali na karkatar waje, ban gaya ma ba. Adam, babu abin da za mu ci, sai dai mu ce kawai Allah ya sa mu dace. Amin. Ya kuma ƙara jan hankalinmu ga zuwa hanyar shirya. Amin. Na mace ban tambaye ka mutuniyar ba. Cece kenan. Wata ce banda sarai. Kare ga kai baka bari a zauna lafiya wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A masan da zuwa. Uwani? Ina mahaifin waɗannan yaran? Ya hita. Uwani? Uwani, kalle ni nan. Ke ki ko ga da kika kuma uwani? Kalle ni da kyau ki gani. Yau ko kin ki ko kin so, yau sai ki bi gidan ga. Tare za mu fita da ke kafa ta kafa ki. Ko ba ki ji na? Dan Allah ki hankali. Dan Allah ki hankali. Ba zan iya dawa ta sanin jina ba. Ai to. Lalle uwa ne. Wayan ki yayi kwari kenan. Wayan ki ya isa yanka. Dole ki faɗa min ba ki hita ba tare da izinin miji ki ba ko? To. Zauna nan ke bakin ciki ya kashe ki. Ni kan ba da ni ba. Kalle yaran ki gani ba su da lahiya amma gaba ɗaya hankali na bai da ta kanku ba har ki gaya min wai ba ki hita ba tare da izinin mijinki ba. Ba haka wani inna. To shikenan ni kin ga tafiya ta sai ki zanna dan bakin ciki ya kashe ki tunda kin zama mai kunnuwan kashi. Ni kin ga tafiya ta in turba ya ɗauka kai. Ki haƙuri da Allah. Kiya ce ai yi haƙuri. Kiya ce ai haƙuri. In baki ciki ya kashe ki, kiya san yadda zaki. Ni ce ka tafiya ta.
samu lafiya Siyama?